أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. قال الفقيه القاضي أبو الفضل القاضي أبو الفقيه باب الفقيه القاضي أبو الفضل يجي قرأت على القاضي الحافظ أبي علي حدثنا أبو العباس الأزري قال حدثنا أبو أسامة محمد بن أحمد بن محمد الهروي حدثنا الحسن بن رشيد سمعت أبا الحسن محمد بن الحسن بن راشد سمعت أبا بكر محمد بن إدريس سمعت الهميدية قال سمعت سفيان بن عيينة قال سمعت عمرو بن دينار قال سمعت ابن عباس يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. to wannan hadisi ne wanda yake mai sarƙa, magana ce shi kuma akan bayanin waɗansu gurare masu daraja, al-mashairul muqaddasa, wato a nan baitullahil haram. Wannan wani hadisi ne, yawan mutanen nan da aka ruwaito to kaman hadisi musalsali kenan, cewa shi ibn abbas ai sahabin manzan Allah ne, to shi ya faɗa ya ce ni na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana baki da baki ya ce ma da ahadun bi shay'in fi hadha al-multazam illa istujiba lahu. Ba wani mutum ɗaya da zai zo ya roƙi ko menene a nan a wannan multazam ɗin face sai Allah ya amsa masa. A jikin Ka'aba gurin yake, da kaje Ka'aba za ka ga hajarul aswadi, inda daga nan ake fara ɗawafi. To daga jikin hajarul aswadi in kayo gaba, dama shi hajarul aswadi akan kusurwa yake. To wannan bango da yake gaba da shi, wanda ba abin da ya raba tsakanin hajarul aswadi da kofar Ka'aba sai wannan bangon, za ka ga faɗinsa kamar bulo 2.5 ne ko bulo 3. To wannan faɗin gurin ga hajar aswadi sai wannan bangon sai kofar Ka'aba. To wannan bangon shine multazam. Sayyidul wujudi ya ce ka tsaya a nan, to sai dai idan ba a yi niyyar biya ma bukata ba za a tuna ma da ita ba, amma dai ka ji nan ka ga lamari. To amma abin mamaki yanzu ka je sai ka ga kokawa ake a kan hajarul aswadi, shi multazam ɗin fili ne gurin, ba kowa ma a gurin, ga kuma ainihin inda ijabar take nan gurin. Shugaba ne ya faɗa wa ibn abbas. Sai ibn abbasin sai ya ce وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا استجيب لي. ابن عباس yace to daga ran da shugaba ibamu wannan magana, ban taba zuwa multazam na tsaya na roki Allah abu ba Allah bai yi abun ba. Tun daga ran da shugaba ya gaya mun idan bukata ta taso multazam nake zuwa, da na tsaya a gurin in ce Allah kaza za a yi sai iya abun. Waƙala Amr ibn Dinarin, shi kuma ɗalibin ibn Abbas wanda ake kiransa Amr ɗan Dinar, wanda gashi can a sama, ƙala sami'tu Amr ibn Dinarin, ƙala sami'tu ibn Abbas. To ibn Abbasin ya ji daga shugaba, yace duk sanda ije ya roki Allah sai an samar.
to shi ma ɗalibin ibn abbas da ake kiransa amru ibn dinar ya ce ni ma tun ran da shehi na ibn abbas ya ce ya ji annabi ya faɗa ya je ya yi ya ga abin da ya gani to ni ma tun ran da ilakana mun duk sanda na je multazam na roƙi Allah sai Allah ya ansa addu'ar tawa. wa qala sufyan sai sufyanu ibnu uyayna shi kuma sai ya ce wa ana fama da autullah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من امر illa stujiba li. shi kuma sufyanu ibnu uyayna ta almajirin amru bin dinarin ne shi kuma yace ni kuma shehi na amru ibnu dinar ran da ilakana min yace shehinsa abdullahi dan abbas ya ji daga manzon Allah to ni ma amru bin dinarin shine shehi na to ran da igaya min ni ma duk sanda naje multazam da na roki Allah an yi an gama. qala al-humaydi sai humaydi shi kuma sai ice wa ana fama da'awtullah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من سفيان illa stujiba li. shi kuma almajirin sufyanu dan uyayna ne shi kuma yace ni kuma tun da shehi na sufyanu dan uyaynata ya gaya min yace ya ji shehinsa amru bin dinarin shi kuma daga gurin shehinsa abdullahi dan abbas yace to ni ma duk ran da naje multazam na roki Allah sai Allah ya ansa mu. wa qala muhammad ibn idrisa muhammad dan idrisa shi kuma sai yace wa ana fama da'awtullah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من الهميدي illa stujiba li. yace ni kuma daga shehi na humaidi kaga silsila wajen ta biyar kenan yace ni ma tun da garin da shehi na humaidi ya gaya mun yace ban taba roƙon ubangiji a multazam ba sai Allah ya ansa wannan abu. wa qala abul hasan muhammad ibn al-hasan muhammadu abul hasan shi ma sai yace wa ana fama da'awtullah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من محمد بن إدريس إلا استجيب. yace ni kuma tun da na ji shi daga Muhammad dan Idris ni ma abun bai gushe ba da na roki Allah a multazam sai Allah ya amsa. qala abu usamata yace wa ma azkuru al-hasan ibn rashiq qala fihi shay'an. to amma ban ji shi al-hasan bin rashiq ya faɗi wani abu ba a jerin rijalin da suka faɗi wannan abu. wa ana fama da'awtullah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من الحسن بن رشيد illa stujiba li min amri ad-dunya. yace ni ma ban taba zuwa multazam na roki Allah ba tun da shehi na ibn rashikin ya gaya min yace in an je gurin ansa addu'a ake yi yace sai Allah ya ansa min addu'ata daga lamarin duniya baki daya. wa ana arju an yustajaba li min amri al-akhirati. ina roƙo kuma duk abin da na roƙa na lahira tunda ba je lahira ba to in an je ina roƙon Allah duka ya amsa min wani. qala al-uzri yace na'am wa ana fama da'awtullah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من abi usama illa stujiba. yace ni ma ban taba zuwa multazam tunda naji abi usama ya faɗa haka face sai Allah ya ansa min addu'ata. qala abu aliyin shi ma yace wa ana fama da'awtullah fi na'am wa ana faqad da'awtullah bi ashiya'a kasiratin ustujiba li ba'dha. yace ni ma naje na roki ubangiji da abubuwa da yawa an samun shashin su. na'am wa ana arju min si'ati fadli an yastajiba li baqiyataha. kuma ina roko daga ubangiji ya amsa min sauran bukatun yace shi mai ruwayar kenan. alƙali abul farali ya ce zakarna nubazan min hadhihi nukati fi hadha al-fasli. yace mun ambaci wayannan fa'idoji ne a cikin wannan fasali wa in lam takun min al-badi ko da ba da kababin suke ba dai mun faɗa ta'alluqiha bil fasl alladhi qablahu saboda rataye ta da fasalin da yake gabaninsa.
hirsan ala tamamil fa'idati dan kwaɗayin cika fa'ida. wallahu muwaffiqu lis-sawabi bi rahmati. Allah ne ke datarwa zuwa daidai da rahamatarsa. al-qismu salisu To an shigo kisimi na uku. Alkali iyal ya ce wannan kisimin ne sai a shafa. Yace ba dan wannan kisimin ba da ba zai yi a shafa ba. Dalilin da isa abin da izuba a cikin wannan kunshin to dalilin yin ashafa kenan. Yace duk abin da ka gani a ashafa in ba wannan fasalin bane shimfiɗa ce, amma ainihin ashafar yana nan. Haka ya faɗa. fima yajibu lin-nabi sallallahu alaihi wa sallama. Shine zai yi wa mutane wani bayani, ya faɗakar da su, ya gaya musu ina aka dosa. Wannan shugaba da kake jin idan ka buɗe ahalari ka ji an ce sufofin ubangiji, abin da ya wajaba ga ubangiji da abin da ya koru ga ubangiji a larabin ilimin tauhidi, ce to ka zo in gaya maka a halar annabi ma sai an koya ma haka. Menene iwajaba ga manzan Allah, menene ya koru a haƙƙin annabi, mustahili kenan. Hukuncin hankali dama a ilimin tauhidi su ne waɗanda wajibi, mustahili, ja'iz. To menene ya zama wajibi ne sai an same shi a gun annabi? To yana daga ciki kafin mu je kai shine gaskiya. Ya koru annabi ya faɗa abin da ba gaskiya ba. Da abin da ya faɗa gaskiya ne. To ta nan ne zai fara gayo ma, to a tarihi da aka ce kaza ya kenan, ya za a fahimci kaza. Da abin da ike sirrin zati ne ba zai yiwu shugaba ice bai gane wannan abin ba. Tashi shehu yana cewa fa inda hishal aqadahu fi kulli mashhadin. Manyan rijalu in aka bude wani shafin na halara ya su dawo ba su gane komai ba, sai mutum ya gigita a ɗimauta hankalinsa. To sayyidul wujudi duk talawunin da halara ta yi ya san ilimin wannan abu. To wannan sai annabi. To wannan ma wajibi ne a kansa shi ya gane haka. Wa ma yastahilu da abin da ya koru. Kaga mustahili, kaga korarre ne, abin da a hankali san ba zai yiwu ba. Kamar raƙumi ya shiga ta ƙofa allura, kaga mustahili ne, ba ma za ka so mu kwatantawa ba. Kaman ka ce jiya, wallahi jiya kaga ina da wata masa'uliya a jiyan nan. Jiya ba juma'a ba ko jiya asabar ko, to kuma ga asabar ta wuce, ka ce dole a san yadda za a yi asabar ta dawo don kana da wani abu jiya ba ka yi ba. Wallahi zai yiwu ba za ka iya ba. Shi ne shehu Ibrahim ya ce yadda ka san ba za ka dawo da jiya ba, to ba za ka kamo ni a san manzan Allah ba. Kaga wannan hukuncin mustahili ne ko? Yawwa. To saboda haka menene mustahili a haƙƙin annabi? A ce sam ba zai yiwu ba, shine shugaba ya faɗi abun a ga kuma ba haka yake ba, ko na duniya ne ko na lahira ne. To sai a kawo ma, to a hadisi da aka ce kaza ya kamata a fahimci wannan. Au ya juza alaihi, ko ku abin da zai iya yiwuwa a same shi a gurin annabi, ko kuma in ba a samu ɗin ba ma shi ma ɗin zai yiwu ba komai. wa ma yamtani'u aw yasihu min al-ahwali al-bashariyyati an yudafa ilayhi, da kuma abin da ya hannu ko kuma abin da ya inganta a dangana shi zuwa ga manzan Allah na daga ahwalu halaye na bashariya. Ya Muhammadun basharun
wa laysa kal bashari. To wannan shine karatun da za a yi ma, kanka dauka wai da abin da kaga dama wai a karanta ma ka ce wai haka ne. Ina wallahi tallahi idan kai bari, idan ubangiji ya dinga tattaka mutum ba ruwansa, saboda a haƙƙin annabi ko me za a yi ba ruwansa. sau da haka shi sa ake so mutane a tafi a cikin nutsuwa. To nan gurin alkali ya ce nan ne a shafa, an zo ya ce a tsaya a nan ranar badar. Hubabu ibn al-munzir ya ce ya rasulallah, a tsaya nan ɗin kawai doka ce kurum, ko kana ganin salon gwaninta yaƙi ne sa ka ce a tsaya nan? Ya ce gani nake salon gwaninta yaƙi. Ka yi min izini in ba da shawara? Ya ce na baka izini. To mu tashi daga nan, mu matsa gaba, duk ruwayen nan da suke kusa da mu su koma bayan mu. Idan aka so mu buga yaƙi, to sai ya zama idan suna neman ruwa ba ruwa ko ɗaya a ɓangarensu, mu kuma in muna neman ruwa ga ruwa nan a bayanmu. Shi kenan, shi ne hujja ka ta sa mu tashi daga nan? Ita ce to mu tashi mu matsa gaba. To alkali iyal sai ya kawo ma ya ce to nan gurin me ya faru? Ga ra'ayin Hubabu can, ga ra'ayin Kamilu Zaki. Kana ganin tashin da aka yi wancan abin da shugaba ya zauna, ya ce a zauna a gurin shine baya, na Hubabu ne gaba? To nan za a zuba ma ilimin shugaba. In dan ruwa ne a tashi daga nan? Wanda ana tafar ruwan ya kare ma gaba daya, ya tsaya ice a yi ruwa a kanmu mu kadai. Wanda ruwa ne a tashi daga nan? Ba a tashi ba ko? Alayhi salatu wassalam. To duk sai a fito da loga-loga, hanya-hanya, da yadda salon da ya kamata ka kama gwargwadon iko. Sauran ilimin hakika a barwa Allah na tsada shugaban. Duk abin da kuma za a faɗa in an je ƙarshe sai a ce to amma lamarin a barwa Allah, a barwa Allah, sanin hakikaninsa sai Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa imma ta'aw qutila al-ayata. Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai zamo ba face wani kasaitaccen annabi mai girman mukami. Qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni da yawa sun wuce gabaninsa. Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum, yanzu idan yayi wafati ko ku a ce an shahidantar da shi sai ku koma da baya. To mahallin magana da Allah ya ce afa in mata, shugaba mutum ne zai yi wafati, sannan kuma annabawa 'yan uwansa wasu ma kashe su aka yi. To ashe a da'irar nubuwa, a sirrin bashariyan nan, zai iya yiwuwa shugaba irayu kuma ƙaura koma ga Allah. To wannan za a iya rafa wafati ga annabi, ce ga ranar wafatinsa, amma fa shi yana gaya mana cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. To nan ya bambanta da duk wani makaluki a nan wurin. To yanzu ga kalmar mata au qutila, to a iya raba shi tunda halara ta faɗa cewa gashi nan, to shi kenan. Al'ayata, Karanci aya har ta. wa qala ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. annabi Isa shine almasihu dan Maryama, bai zamo ba face wani annabi ne mai girma wanda manzanni suka gabata
a suka wuce a gabaninsa mahaifiyarsa ma siddiqiya ce, to da shi annabi Isa da mahaifiyarsa Allah ya ce kana ya akula ni da'amu, suna cin abinci. Shugaba yana cin abinci. Shugaba in zai doguwar tafiya ma sai ya hau raƙumi, idan matsakaiciyar tafiya zai sai ya hau doki, idan gajeriyar tafiya zai je kamar Quba sai ya hau jakinsa yi tafiyarsa, idan tafiyar ta ɗauro ma a ƙafa za ka ji ya tafi. Shehu yana cewa wayar kabu a hayanan jawadan wa marratan himaran wahinar rajilan ya taƙallau, wata ran da ƙafa za ka ga yana tafiyarsa. To nan ma a hawalil bashariya ne ya cancanta a iya dangana wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yamshuna fil aswaq, kuma suna zuwa kasuwa. Annabi Isa yana zuwa kasuwa, mahaifiyarsa ma tana zuwa kasuwa, to wannan ba wani abu bane. Waƙala, sannan kuma ubangiji ya ƙara faɗa a haƙƙin manzon Allah, wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la yaquluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce ba mu aiko ba a gabaninka ya rasulullahi daga manzanni, face cewa su manzannin nan suna cin abinci, suna shiga kasuwa. Qala ta'ala, sannan ubangiji ana basharun mithlukum yuha ilayya. Sannan ubangiji madaukakin sarki ya ƙara faɗa a haƙƙin manzon Allah, ya ce ya rasulullahi qul ka faɗa inna ma kaɗai dai ana basharun, ni mutum ne mislukum irinku, yuha ilayya, da ake yin wahayinsa izuwa, ake wahayi izuwa gare ni. Allah ya ce ka gaya musu kai mutum ne, a nema wahayi. To amma marƙarku ce ta zama ba iri ɗaya ba, makamakku ba iri ɗaya ba ce. Falakin da kake tafiya dukkanin makhalukai ba sa ganinsa, inda ya faɗa a gaba ko yake cewa in kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Malam ba sai kaji kuma Allah yana cewa annama ilahukum ilahun wahid. Mun sha faɗa a nan, tunda an ce kai mutum ne irinku, to tunda ba dan ana so a gaya ma wani karatun da ya wuce hankalinka ba, to da sai a ce da kai annama ilahuna ilahun wahid. Tunda da ni da ku duk mutane ne, to ubangijinmu Allah ya ce a nan gurin ka cire kanka banda kai, ka gaya wa mutane du a layin ilimin da muka sa su, kaji irin da'irarsu, annama ilahukum ilahun wahid. Ubangijinku ko mutane ubangiji ne kwaya ɗaya, wahidu ake ce ko wahidiya. To duk wanda ba manzan Allah ba a cikin da'irar wahidiya ike ta ninkaya. To ni kuma a wani layin nake sai aka ce to kai kuma zo ka ji naka, kai kuma naka shine qul huwallahu. Yanzu da wahidu da ahadu a hada su, wahidu ɗaya fa kenan. To wahidu daga nan sai isnaini, biyu ta shigo, uku ta shigo, hudu ta shigo. Ba haka rayuwar mu take ba? Kana tsakiyar addu'an nan da tsakar dare, amma kana ubangiji ka lamunce mun kwamishinan nan in naje bukata ta biya a gurinsa. Yanzu ba ka hada isnaini a gurinka ba? To shi shugaba ka yake yi, shi sai in daren yayi ga tarin dukiya sai ya ce gidan nan ba nutsuwa a cikinsa, sai ya ɗebe dukiyar kaf sai ya je ya rabar da ita. Kaji qul huwallahu ahadu kenan. In ya rabar da ita sai ya dawo ya ce alani istirahatu, har na ji daɗi wallahi. Je ka rabar da naka kaji za ka ji daɗin ko ba za ka ji ba, saboda ba a wannan layin kake tafiya ba a layin ahadiyya kake tafiya ba, a layin wahidiya kake yi. wadda aka ka tara kudinka ka ajiye su, in masu maula sun zo ka dan tsakuro wani abu ka ba su, ka ajiye ragowar don ka jininka ya je dinga hawa sama. Shi kuwa sai in ya bayar da su gaba daya
sai ce alana istarhatu saboda ba shi da komai sai Allah ƙarfin saninsa da Allah ya ba shi nutsuwa rabu da abin da yake hannunsa ya fi gamsuwa da wajen wanda aka ce shine ahadu a gurinsa. Mu kuma ina malam tsakanin wancan da wannan kamar akwai ne da babu. Shugaba ba wasa ba ne ma. al'ayata Karanci aya har ƙarshenta. فسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء Kaga shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran yan uwansa annabawa من البشر da alayin mutane suke. أرسلوا إلى البشر Allah ya aiko su zuwa ga mutane. ولولا ذلك لما أداك الناس مقاومته To inda a ce su ba mutane bane to ina dan adam zai iya karba daga hannunsu? والقبول عنهم Waye zai iya karba wani abu daga gare su? ومخاطبتهم Waye zai iya magana da su? قال الله تعالى Allah madaukakin sarki ya faɗa Qur'ani. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا Ai koda na kaddara shugaban halitta mala'ika ne, to tunda na aiko shi gurinku dan adam zan mai da shi. أي لما كان إلا في سورة البشر الذين يمكنكم مخالطتهم Ai da ba zai zamo ba sai a surar dan adam wanda da shi ne zai iya yiwuwa ku samu damar mukhalada da su, ku samu damar cuɗanya da shi. Kana gidanka sai ka ji ya ce assalamu alaikum. Sai ka ga sahabi ya gigice ya zo ya zauna ku ta hira ku ya kashin gida a kawo masa abin kashin gida ya kashin gida in ta kama ma a jikin kafa ka sai ya dora kansa صلى الله alayhi salatu wassalam ku ta hira ku yana gaya maka ilmul awwalina wa ilmul akhirin. Allah ƙara masa tsira da aminci. Idan mutum ba shi da lafiya sai ya je i duba shi. Idan mutum ba shi da wani abu an lura cewa ba mai komai ba ne, shugaba ya ce a je a kai masa arziki. Idan aka kai masa to ya fita daga talauci har abada. Haka ya dinga zama da su, yau a raba wannan gobe a raba wannan. Masu kira'a masu karanta tarihin sama cewa aka yi duk sahabbansa da safe ya dukulu na ilaihi ruwada, kowa ya maula yake zuwa nema, kowa sai yana bukatar wani abu, shi ku akwai a gurinsa. Wala ya kharujuna illa an zawaqi, kuma ba za su fito ba sai da abun sallallahu alaihi wasallam. إذ لا تضيقون مقاومة الملك دوم. ومخاطبته ورؤيته إذا كان على صورته Domin kwa ubangiji yana cewa ai ku mutane ba za ku sami ikon mukawama gogayya da mala'ika ba, ba za ku sami ikon magana da mala'ika ba, ba za ku sami ikon ganin mala'ika akan surarsa ba. Shehi ya gaya mana ya ce ai wannan hikimar da kaji an ce in dare ya yi ka dinga nutsuwa kana tara hankalinka, kar ka dinga afkowa kana fitowa. Sai ya ce akwai a cikin halittun ubangiji na daga arwahu da aljanu wanda in ka sake ya ganka ma a ran nan za ka mutu, ba wai kai ka gan shi ba, saboda ba za ka iya mukawama da shi ba. To ballantana mala'ika, ran da mutum ya ga mala'ika ran na ranar mutuwa ta zo, ranar mutuwa ta zo. To وقال تعالى ubangiji maɗaukakin sarki ya ce قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. da a ce a ban ƙasa mala'iku ne suke yawo suke harkokinsu cikin nutsuwa, Allah ce to in na tashi zan aiko manzo ba dan adam zan aiko ba, sai na aiko musu mala'ika dan uwansu. To kaga Allah yana lura da jinsi wajen aiki ke. أي لا يمكن في سنة الله إرسال الملك إلا لمن هو من جنسه. Ai ba zai yiwu ba a cikin sunnar ubangiji ya aiko mala'ika sai ga wanda yake ga jinsinsa, أو من خصه الله تعالى واصطفاه ko kuma keɓanta ya zaɓe shi kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam, وقواه على مقاومته. ya karfafe shi akan mukawama da ganin mala'ika. Sai da na hanza ya ce da shugaba
ka nuna min mala'ika jibrilu in yazo za ka iya ni dai ka nuna min shi da to an gama za a nuna ma yadda mala'ika ya zo shugaba ya ce koma siffarka yadda kake na Hamza so ma duba nan ƙasa ka gani da ya fara nuna masa ya fara ganin alamomin kafafuwan mala'ika jibrilu ya ce to tun daga nan daga kanka kaga kowaye shi akan ya daga kan nasa ya faɗi maka shiyan a wurin shi ko ai gaya ma ba za ka gan shi ba za ka ga mala'ika ba kanin mala'ika sai shugaba Allahu alaihi wasallama kal'anbiya iwar rusuli kamar annabawa da manzanni kaga su mala'ikun ake aiko musu kal'anbiya iwar rusuli alaihimus salamu wasa'iqu bainallahi ta'ala wa bain khalqihi kaga annabawa da manzanni amincin Allah ya tabbata a gare su su ne wasuɗa tsakanin Allah da bayinsa yuballighunahum awamirahu wa nawahiyahu su ne suke ɗauko umarce-umarcen Allah da hane-hanen Allah suke isarwa zuwa ga bayansa wa wa'adahu wa wa'idahu su suke isar da kyakkyawan alkawarin Allah da yake cewa zai sa bayi a aljanna ko kuma narko da yake cewa zai sa bayi a wuta su dai annabawan su suke zuwa su gaya wa mutane ويعرفونهم بما لم يعلموا من أمره وخلقه su zama suna sanar da su da abin da ba su sani ba na daga umarce-umarcen Ubangiji da kuma halittar Ubangiji وجلاله da kuma jalalar Allah وسلطانه da ƙarfin sulɗanin Ubangiji وجبروته da zunzurutun ƙarfin ikon Allah وملكوته da tsantsar wato ƙarfin mulkin Ubangiji فزواهرهم وأجسادهم وبنيتهم متصفة بأوصاف البشر kaga zahirin annabawa da jikinsu da tsarinsu ya siffanta da siffofi na ɗan adam ɗari'un alaiha ma ya ɗarawa alal bashari abinda duk ike bujiro wa ɗan adam sai ya bujiro musu min al'arar wal asqal na daga abubuwa masu bujirowa a zamanin hunturun sanyi sai da wujudu sai ka ga ya lullube jikinsa kam a zamanin zafi sai ya ɗau masu sauƙi sai ya saka sai ya ɗau saboda ai ina mukawama da mutane a wannan azatin jikinsa ne duk da cewa don ya ajiye maka alama kar kuma ka zarme a nan ɗin sai ya ce da imamu ali kar ka so jin sanyi a duniya kar ka so jin zafi sai na ali baya jin zafi baya jin idan lokaci ya yi shugaba ya ci abinci amma ya yi wa sayida fadima addu'a kar ta ji yunwa kar ta ji kishirwa ba ta jin yunwa ba ta jin kishirwa duk kishara ce zuwa kuma alamomi na tsarkin zatin nasu na daga abubuwa masu bujurowa wal asqama har zazzabi ma duk ya iya kama su wal mauti wal fana'i da kuma mutuwa da kuma wata ran ka tafi ka ce yayi wa Fatima ba za ka gan shi ba wani utul insaniyati da siffofi na dan adantaka duk gashi nan a jikinsa sai dai in ana biyan na sauran mutane za ka ji idan ana faɗan nasa to kamar akwai ne da babu duk ɗan adam sai a ce wani gajere ne ko ku a'a wani dogon mutum ne sai na abubakar an ce dogon mutum ne ina da doro a bayansa nan idanuwansa suna yi ciki hakan nan ga goshinsa hakan nan ya taso ga kuma yana da tarin suma a kansa a siffar sai na abubakar don a cikin mutanen kalaliba ya ka samu mai irin wannan siffar amma shi shugaba sha za a yi kana a zaharar launi laisa bid da wili wala bil kasiri wa ka taba ji da haka
a ce ba dogo ba ne ba gajere ba ne, to tsakatsaki ne. Sahabi ya ce wallahi ba tsakatsaki ba ne. Sahabi ne ya faɗa ya ce a ɗuwal minal marbu'i, in dai tsakatsaki ne mutum in annabi ya zo ya fi shi tsawo. Amma in kace annabi dogo ne kuma baka yi daidai ba, in kace gajere ne nan ne ma baka yi daidan ba. To fari ne ba fari ba ne, ja ne ba ja ba ne, ya siffarsa yake kana a zaharar launi. Ka je ka lalaba duk duniya wa aka taɓa cewa a zaharar launi, billahi lazi babu sai annabi. To da haka ko su ausaful bashariya din na shugaba daban suke malam. Wanda ya ga annabi ya yi kallo sallallahu na musulmin ta zo tana shafar guminsa tana zuba a kwalaba. Buɗe idansa ya ce me kike yi? Ta ce a gumi nake tarawa, a kwalaba nake zubawa. To me kike yi da gumin nan? Ta ce na ji alhufi ɗibina, a cikin turarenmu muke sawa. Wannan gumin naka turare muke samu mai tsananin ƙanshi, sai mu ɗiga guminka guda ɗaya a ciki, sai a rasa wani irin turare ne. Ta ce li'annahu min a ɗaya biɗibi. Ta ce guminka ya fi duk turaren duniya ƙanshi. Shugaba fa kenan. To lissafa kai idan gumi ya taru a jikinka ya za a yi? Idan ba ka yi wanka ba ka samu lafiya? Sai ka yi wanka za ka samu lafiya. Shi kwa shafa ake ana shafawa. Kuma shehu Ibrahim ya ce wa kallu'ulu'il makanuni wal miski arquhu. Idan gumin ya fito masa akan fuskarsa, ya ce billahi lazi ko lu'ulu'ul makanuni bai kai kyan gumin annabi. Wannan dai da Allah yake faɗa na aljannan nan, to an kanka na annabi za ka ga wallahi tallahi wancan bai kai wannan na manzan Allah. Shiri ne na Allah kurum, ƙarfin kimiyya ce da jalalar ubangiji yake so a ga annabi, a gane ƙarfinsa akan annabi. Waɗansu koyi su ɗauka wai ba haka ba ne. To wannan ilimin kai kaɗai kake ɓanta da iliminka. In ka tafi lahira kuma da wannan Allah kama ka zai yi. Shi sai ka gane masa shugaba ba irin kowa ba ne. To nan ne za ku shirya da Allah, ba irin kowa ba ne. wa arwahuhum wa bawaɗinuhum muttasifatun bi a'la min awsafil bashari. Amma kuma ruhinsu da baɗininsu ya siffanta da mafi ɗaukaka daga siffofin ɗan adam. Muta'alliqatun bil mala'il a'la. Baɗinin annabawa ya rataye da Allah. Mutashabbihatun bi sifatil mala'ikati. Ya siffanta da siffofin mala'iku. Salimatun min at-taghayyur wal afati. Baɗinin annabawa ya kubuta daga caccanjawa da aibobi. La yalhaqwa galiban ajazul bashariyati. Galibi a mafi rinjayen lokaci gajiya wannan ta bashariya ba ta riskarsu. Wala da'aful insaniyati. Da kuma raunin nan na ɗan adantaka. إذ لو كانت بوادنهم خالصة للبشرية كظواهرهم. da a ce baɗinin shugaba tsantsar bashariya ne a cikin baɗininsa kamar yadda zahiransa yake. لما أذاقوا الأخذ عن الملائكة ورؤيتهم ومخاطبتهم. To ai da ba kansu annabawan da a ce baɗininsu daidai yake da zahirinsu, ta ba za su iya karɓar komai daga mala'iku ba. Ba za su sami ikon ganin mala'iku ba. Ba za su sami ikon ganin magana da mala'iku ba. Ba za su sami ikon abota da mala'iku ba. Kamar yadda waninsu daga ɗan adam ba zai sami ikon haka ba. ولو كانت أجسادهم وزواهرهم متسمة بنؤوت الملائكة. Da a ce kuma jukkunan annabawa da zahirorinsu ya siffanta da siffofin mala'iku.
وبخلاف صفات البشر ya siffanta da sabanin siffofin dan adam لما أذاق البشر ومن أرسلوا إليه مخالطتهم to da duk mutane irin su sayyidina abubakar su sayyidina ali su sayyidina umaru su sayyidina usmanu sauran sahabban annabi muhajiruna da ansaru da ba mai iya ganin manzan Allah inda a ce kuma a haka tsarin yake كما تقدم من قول الله تعالى kamar yadda ya gabata daga faɗin ubangiji maɗaukakin sarki فجعلوا من جهة الأجسام والزواهر مع البشر to a ɓangaren jiki da tsarin zahiri to tare da mutane suke ومن جهة الأرواح والبواطن مع الملائكة amma ta jihar ruhi da baɗini tare da mala'iku suke كما قال صلى الله عليه وسلم kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا inda zai yi na riƙe badaɗi a cikin al'ummata sai in ce abubakar siddiƙu shine badaɗi na ولكن أخوة الإسلام sai dai yan uwantaka ce zalla ta musulunci kawai لكن صاحبكم خليل ai الرحمن ni badaɗin Allah ne kawai ni ban da komai sai Allah وكما قال kuma kamar yadda shugaba ya ce تنام عيناي ولا ينام قلبي kaga idaniya ta ce take rintsawa amma zuciyata bata taba bacci ba وقال kuma ai shugaba ya faɗa إني لست كهيئتكم ai ni ba irin ku bane إني أذل يدعمني ربي ويسكيني ni Allah ne yake ciyar da ni Allah ne yake shayar da ni فبوادنهم منزهة عن الآفات kaga baɗinin su a batsarkakewa ce ga barin aibobi مطهرة عن النقائص والإتلالات ita baɗinin annabawa a batsarkakewa ce ga barin tauye-tauye da kuma illoli وهذه جملة لن يكتفي بمضمونها كل ذي همة to kaga wannan jimlar babu wani ma'abocin himma da sanin ubangiji da ya wadata da wannan jimla da muka faɗa da abin da ta ƙunsa بل الأكثر يحتاج إلى بسط وتفصيل mafi yawa ma suna bukata izuwa a ƙara shimfiɗa bayani a ƙara yin zance filla-filla على ما ناتي به بعد a هذا bisa abin da za mu zo da shi bayan wannan في البابين a cikin babi guda biyu da za mu faɗa بعون الله da تعالى taimakon ubangiji maɗaukakin sarki وهو حسبي ونعم الوكيل da Allah na dogara shine madogara ta ubangiji a cikin wannan lamari الباب الأول babi na farko فيما يختص بالأمور الدينية to yanzu nan zai dawo zance zalla akan shugaba da bayanin tsarkin annabi da bayanin kuwa ta zatin shugaba da cewa babu tawaya a gare shi kamar kwayar zarra a nan gurin babu wani sirkin abu da alkali iya ke magana sai ainihin abin da ya shafi zatin annabi Allah ya saka masa da alkhairi ya ce yanzu a babin nan na farko zai yi magana a cikin abin da ike banta da al'amuran addini والكلام في اسمة نبينا عليه الصلاة والسلام da kuma bayani akan ma'asumancin annabinmu bai taba yin abin da ba daidai ba komai nasa daidai ne wannan sai annabi shi ne wanda tun da ya zo duniya bai taba niyyar zai faɗi wannan ya manta ya faɗi wannan bai taba yin sabil da baka ba bai taba faɗa saɓani ba daidai ya dinga faɗa shi sa ubangiji ya tsarkake harshensa yana cewa ma yandiku anil hawa shi masumi ne komai nasa daidai ne sallallahu alaihi wasallam to za a yi magana akan ma'asumancin annabi sallallahu alaihi wasallam kuda baya hawa jikinsa sauro baya hawa jikinsa zatinsa kyau ne kurum
sahabbai sun ce ran da ya shiga madina suka ce billahi lazi duk abin da ka sani a madina kyalkyali ya dinga yi saboda hasken zatin annabi. Suka ce ba su daina ganin wannan kyalkyalin ba sai ran da iwa fati. Shugaba ba wasa ba. Allahu akbar. wasa'ir al-anbiya salawatullahi alaihim, da shi da sauran annabawa 'yan uwansa amincin Allah ya tabbata a gare su. Alƙali baban falalu Allah ya datar da shi ya ce ilam anna dawari amina tagayyurat wal afati ala ahadil bashari, ka sani cewa masu afkowa na daga canje-canje da ainihin canji na jiki a bisa ɗaiɗawan mutane la ya khalu an taɗara ala jisimi aw ala hawasi, ta iya yiwuwa a same su a zatin annabi ko kuma a bisa maɗosanansa bigairi kasdin waktiyarin, ba ta hanyar nufi ba ko ta hanyar zaɓi. Domin ai canji idan zai zo maka ba kai kake zaɓa da kanka ba, ka ce ran 15 ga wata mai kamawa zan yi zazzabi zan je Aminu Kano a duba ni, ka so ma? Ai afkoma zai kurin baka sani ba, ba kasudu ba iktiyaru. Sai ce to su ma an biya haka ne, annabawa sai ubangiji sai ya jarrabe su sai su tashi ba lafiya, jikinsu ba lafiya. To yace wannan zai iya yiwuwa, yace kal amradi, kamar rashe-rashen lafiya wal asqami, da kuma ainihin wato ciwuka, aw tadara bi qasdin wa ikhtiyarin, ko kuma ta zo irin waɗannan abubuwa ta hanyar nufi da ikhtiyari da zaɓinka. Ka ce yanzu za ka tafi daga nan zuwa ɗanbata a ƙafa, kai ma da kanka ka san ka sai gajiya ko gajiya za ta afko maka. To shugaba alaihi salatu wassalamu in an yi tafiya sai a ce a yada zango, sai a ce a yada zango a sauna a nan gurin. Shine za a je maganar yawmul wadi a gaba. Suka ce shugaba ko za mu kwanta a huta, ya ce abin da isa ina jiye muku kar a kwanta kuma lokacin asuba ya yi ba a yi sallah ba. Ai suka ce ina za mu yi bacci lokaci ya wuce ba mai asuba ba. Sai da na Bilal ya ce to ai ko da kuwa zai bacci a nan ni kan ba zan yi bacci ba. Ba za ka yi bacci ba Bila? Ƙwarai kuwa. To ya Bilalu ikila alanna subha, ka lura da asuba za mu kwanta mai bacci. Ige na Bilal ya ce to zan sa gaba na gabas, ya jingina da kasuwa taguwar annabi, ya sa gabansa inda rana za ta fito. Shi kenan sai aka kwanta, shugaba ya ce ya yi izini kowa ya kwanta. Aka kwanta da mutanen gurin da arwahun gurin da dabbobin gurin, kowa sai da yi bacci. Ai ya yi izini ya ce a yi bacci. Shi kenan can ana bacci, ana jira kamar karfe 4:30 a tashi a kiran as-salatu a yi sallah. To ba a tashi ba sai karfe 10 na safe. Sai na Umar ya ji rana tana gasa masa kuncinsa, ya yi kabbara mai karfi. Shugaba ce ina Bila, ina alfajar din da aka ce ka kiyaye mana. Ya ce ya shugaba, tun da Allah ya lice ni ban taɓa yin bacci kamar yawan nan. Kaji ina kora su ga Allah da halinsa da makalinsa. A nan gurin wani taraki ake ƙara musu, a nan gurin wani aiki ake a cikin ruhinsu. Ana ɗauke su daga wani mukami ana kai su wani mukami. Shugaba ya ce to ku saurara, zan ba ku bayanin abin da ya faru kafin bacci da tsakiyar bacci da sanda aka tashi. Allah ƙara masa tsira da to
to irin waɗannan abubuwan suka zo sai a dinga kunna ma fitila in za ka yi maganar bashariyar nan ka nutsu ka san me za ka faɗa kar ka je ko kana karatu ka faɗi kalmar da ba a faɗarta a haƙƙin annabi ka kiyaye don ka ji an ce mutum ne to basharun walaisa kalbashari mutum ne muhammadu abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu marra mazalika saffihi to ko a nan ɗin shi sa Allah yake dinga fito da irin waɗannan alamomi yana ajiye maka don in ma za ka yi magana a kan bashariyar tasa to ka san me za ka faɗa don je ka faɗa abin da za a ce kai ku rufe ruhin wannan mutumin ku rufe akawun ɗinsa duk an daina karɓa komai nan yana jin cewa ko ya hau kudubaniya ko ya hau gausiya nan ku a can fada an kulle shi ba komai a gurinsa saboda ya yi bari Allah ya ƙara masa tsira da aminci ba lokaci ya yi to shi ne za a tashi alkali zai ta raba-raba wani lokacin a fahimci ma raba-raban wani lokacin raba-raban masu ki fahimtuwa gaba ɗaya Allah ya saka masa da alkhairi wannan Allah ya masa baiwa an ce yana daga maziyar da alkali ya samu ran da igama Ashafa sai ya mafarki ga sayyidul wujud yana zaune ga sahabbai gaba ɗaya suna kewaye da shi kuma ga alkali ya taho daga wani fili sahibu shari'at ya ce da sahabbai ga iyal nan ya taho idan ya zo sayyidina abubakar ka matsa ya zauna tsakiyar nan kaji ya samu daraja ba Allah ya saka masa da alkhairi maulana shehu ali harazumi Allah jaddada masa rahama saka masa da alkhairi khalifa Allah ya taimaka masa Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya kara masa lafiya Allah ya biya bukatunmu gaba daya barka shugaba sallallahu alaihi wasallam dukkanin wanda suke cewa ai musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi yan uwa da suke kawo hadiya na sha'anin kunun zaki da ake kawowa a raba da masu kawo gurasa musamman ran juma'a don mu ne musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi suna yi wa shugaba hidima ne su ma Allah ya saka musu da alkhairi da dukkanin waɗanda suke halartowa Allah ya saka da alkhairi ya shigar da mu cikin nazarin manzan Allah Allah kuma ya sa mun fuskanci Allah da dukkan al'amuranmu jahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a karanta fatiha hadiya ga shugaba